Hajjaji Makkata. San. Baby ya ne? Me na fusata ne? Hajjaju. Kai. Hajjaji Makkata. Hajjaji ba girman ki bane ba, har yanzu baki sauko bane ba? Yana faɗa maka. Hajjaji shakuri miki. Kuɗi sun samu ai. A'a. Yanzu na ji baka. Latin ya harba ubansa. To girman ki dai ai Hajjaju. Ba dan wani abu da za ka dan zuba a cikina ne? A za ka samu abinci yanzu nan. Kwantar da hankalinka. Za ka shana. Za ka ci daɗi. Yanzu kai magana. Kin san ke sarauniya ce. Ina godiya. A dole ne a kama hidima. Hajjaji Makkatin ke makura ce. To ya garin? Ina godiya ranke da ni. Wato Hajjaji in cika ciki na tukuna ko? To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kenan ba matsala. Da annan zo. To ni zan fita. Na samu emergency call. Hajjaji da wa kike waya ne? Na ce ma zan fita. Na faɗa ma emergency call na samu zan fita. A'a. Za ki fita ki je ina. Daga zuwa na kin san fa yau anan zan kwana. Shi sa na ce zan fita, ka tashi mu tafi tare. To Hajjaji ki bar ni da Hawwa mana ki je ki dawo. A'a. Na taɓa barin kai da Hawwa a gidan nan? Na taɓa barin ka kai da Hawwa a gidan nan? A wai har yanzu baki je na kulle ta ba a cikin gida. Amsa ka faɗa. Bari da kuma yafi na fita ko? Wai ina zaki je ne dan Allah? A'a. Kan me haka da kai? In ka ban wannan matacce 50,000 naka ba za ka tambayi ina zan je ba. Na faɗa maka fa emergency call na samu za ka ci min wani ina zan je? Ka isa ka wulakanta na kan 50,000 ka kana tambaya na ina zan je ni? Hajjaju ba wannan bace matsala ta je ki idan kin dawo kawai ki kira ni. A'a. Na sako dole in yi ladabi. In kin da ki kira ni fa. Hawa. Na'am. Zo ki dauki farantin nan.
sanda ne suka zo suka tafi da umma. Ban san wani police station ba ne kuma sun saka ta a mota. Sun tafi. To shi kenan. To